gwamnati mu za mu sanar da ke yanzu in ke baki san shi ba. In ke baki san shi ba, gwamnati gwale mu san da ke, kuma gwale ki taimaka. Tun da dai haƙƙin ki ne. Haƙƙin ta ne dan garba, mu talaka. Yau ma dai barkamu da ganawa a cikin shiri ga ƙoshi ga kwanan yunwa na wannan rana. Shirin da kowane lokaci muke sukuwa da zamiya don jin koke da ƙorafin al'ummar jihar Kebbi. Kan gwamnatin da ke mulkar su a matakin jihar shawarwari daga bakin masana domin wanda ci gaban al'umma baki ɗaya. A matsayin irin abin nan mai wasa da macijin tsimma mai wasa lafiya ɗan kallo haka. A cikin shirin namu na wannan rana za a ji cewa malama sun nuna damuwa dangane da kafe allan tallan takarar da ke nuna cewa ƙaura a shekara ta 2027. Wannan dai an ce ya faru ne a yayin buɗe wani sabon masallacin Juma'a da aka gaici gwamnan ya buɗe da wani ɗan majalisa ya samar. Wanda an musulmi ya shigo masallaci to ana tsammanin kahin ya shigo ya san menene masallaci, ya san girman masallaci. Wanda ya girmama masallaci Allah ya girmama, wanda ya walakanta hurumi na masallaci Allah ya ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbi. Duk wanda ya girmama sha'air na Allah, masallaci sha'air ne na addini kuma sha'air ne na Allah. Duk wanda ya girmama alamar addinin Allah to wannan yana da alamar tsoron Allah. Ko da yake mutanen jihar Kebbi sun ce ba abin mamaki ba ne, domin dai an taɓa irin wannan al'amari a ƙasar Saudiya. To wannan abin ba wai sabon abu ba ne ga duk ɗan jihar Kebbi a wannan gwamnati da muke kai yanzu. Don ka lura kuma kana bibiyar al'amuran da kullum kamar na jihar Kebbi ya faru a ƙasar Saudiya inda kowa ya sani wurin ibada ne wanda duniya kuma ta kalli wannan lamarin har ma aka yi Allah wadai da shi. Yanzu kuma gashi an gina masallaci. Kamar ya mai fara Saudiya kenan. Kowa ya sani a harami an zo a arfa aka zo aka fake da daga yatsa biyu aka zo da kamfe gashi ana ihu gashi duniya tana gani. Ai wannan yana ce ka gan shi kuma kowa ya gani shi. Kuma kowa ya gani duniya ta yi Allah wadai da wanda lamarin duk da an fito ana ta kanikancin maganar yanzu kuma gashi ta sake faruwa.